sauraron mu barkanmu da yau barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na yau Talata. Muna 16 ga watan Ramadan shekarar Hijiriya ta 1445 wacce ta yi daidai da ranar 26 ga watan Maris shekarar miladiya ta 2024. Masu kallonmu da sauraronmu ta da fatan kun wuni lafiya, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa Brigadier General Abdurrahman Chani ya yi hira ta wayar talho da takwaransa shugaban kasar Rasha Mr. Putin. A yayin wannan wayar talhon da suke an yi ta ne a gaban shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zen da sauran mukarraban gwamnati na ceton kasa wato CNSP. A ɗaya sharin kwa shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zen ya gana a yau a fadarsa da tawagar bankin Besiyawo da na Imowa kamar haka. An rattaba hannu akan wata yarjejeniya a tsakanin ofishin ministan arzikin man fetur da kamfanin ma'ajiyar man fetur Sonidep, wanda a karon farko aka baiwa kamfanin na Sonidep joyi na tono da man fetur ɗinsu. Ga dai ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin mahalarta taron, inda ya mana bayani yadda za su tafiyar da harkokin. To lalle wannan takarda da an karta wa hannu tana da babban muhimmanci ga ministar na petrol ga Sonidep da kasar Nijar gaba daya. Da abin da kowa sani na nan da sati uku shugaban kasa ya samu kurudi hannu. Wannan kudirin shi na ba kamfanin Sonidep kamfani na kasa dama ta yi aiki bisa ga block na danyen mai. Kenan block na R5, R6, R7 da na Bilma. Wannan nauyi ya rata ga Sonidep. Kenan dole bayan haka nan za a zo a zamana a samu wa'annan takardu hannu don a kaddamar sa wannan aikin da za a yi. To ribar da za ta kama kasa da 'yan kasa tana da yawa. Abu na ɗai na faru wanda zan zana muku shine wannan aikin zai sa a samu aiki ga matasa. Abin da kowa sani na matasan Nijar da dama ba su da aikin yi, an yi karatu babu aikin yi, amma inda duk an kace an aza aiki irin wanga na mai dole na 'yan kasa su adda dama ta su ga samun ayyuka cikin wannan ayyukan da za a buɗa. Abu na biyu, wannan aikin da za a yi zai sa a samu mai wanda za a sai da ƙasar waje a samu kuɗin shigowa, irin wannan kuɗin shigowa da suna gwamnati ka aiki karkara da birni a raya karkaru, yanda akwai wata matsala a gyara da suna aka amfani. Kenan sai mu ce alhamdulillah. Yanzu haka 'yan ƙasa na gida da na kasashen ƙetare na ci gaba da bada taimakon su a gidauniyar ceton ƙasa FSSP. Dukkanin masu kishin ƙasa na yunkurarwa domin ba da nasu taimako a wannan gidauniya ta FSSP domin ci gaban ayyukan ƙasa, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bayani na jama'ar da suka ba da taimakon kamar haka. Association kinmu ita ce Association Faba, mu ma mun kawo namu contribution da watan zai kara bisa abin da ake na ana tarbatawa duk ɗan ƙasa ya gudu ƙoƙarin shi. Mun kawo jika 105. To muna godiya da an ka ba mu wanga dama kuma Allah ya kama mana mu duka gaba ɗaya. Muna goyon bayan President Republic Abdurrahman Chani
mai tausayin kasa, mai jin tausayin mu. Zaman nan da ya sai da ran shi ya zauna wannan abubuwa da yawa ya canja mun gani. Surtout moi je viens de région de Difa. Abubuwa da yawa yau kasa na ya canja. Yau gari na albarka cani da sa'an shi ya zo daidai, yau kihin gingimi a dauka a kai Agadez, Arlita, Zender, Maradi, Yame. Yau kowa shine yake ci yake sha. Muna sai da mu sayi kayan diyanmu mu zuba kudin makarantar diyanmu, muna ci muna sha, ba wanda yake damu mijin shi, ba wanda yake damu farankin shi. Shi ma alhamdulillah, kuma Allah ya kare shi a cikin kariyan shi. Allah ya kare ma sojinanmu da magabatansu, ku da kuna tare da shi dukan ku babba da kanana, Allah ya tsare ku, Allah ya kama kasa mu kwanciyar lahiya da abin da lahiya yake ci. Jika 152 abin da muka kawo. Allah ya sanya da alheri, Allah ya kare ku kuma. An kaddamar da sai da cimaka da sukari a farashi mai rahusa a jihar Difa domin baiwa al'ummar jihar ta Difa damar yin azumi a cikin wadata da kuma sauki. An gudanar da wannan bikin ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Difa, Janar Ibrahim Bagadoma. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu Abdulrahman Bukari. Bikin kaddamar da wannan tsari na sai da gari a farashi mai da a wannan ranar ta yau a nan cikin harabar OPVN Difa an gudanar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Difa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, wanda a lokacin da yake kaddamar da wannan tsarin ya yi amfani da kalmomi kamar haka. Da sunanku, da sunana, da sunan jama'a jihar Difa duka mu aika ma gwamnati gaisuwanmu sahihiya. Muna yi musu godiya da jin kan da suka yi na talakawa da taimakon da suka kawo ma talakawa, saboda sanin kowa ne cewa bana damuna ba ta yi kyau ba a Difa. Mutane sun jima suna jiran wannan taimakon, gashi Allah ya sa yau ya tabbata. Tuni wannan abinci da sukari an tura su kowace komin da jihar Difa. Abin da nake so in tunatar muku da shi shine cewa shi sukari ana so ne a saida shi a kan jika 17 da rabi, wannan sak na kilo 50. Kuma takin kokarin ta alhamdulillah. Zance na wajen hatsi, in dai ci da iyali ne za ka yi, ka zo gashi auna maka za a yi tiya 2, tiya 5 har tiya 10 ko ana iya ba mutum kwana 2 kwana 3, in sun kare har loka komo ton 500 wannan watan kadai na Mars. Bayan wannan hallo wasu kuma za su zo, wasu ton za su zo, hallo za a ci gaba da sai da ma mutane har sai an samu kamar wata 7 ana taimaka ma talakawa. To muna fatan insha Allahu za a yi amfani da wannan, kuma za a kiyaye an yi shi ne don taimakon talakawa, ba don taimakon aljihun azzalumai ba. Sai kuma kun taimaka mana, wannan gurin namu zai cika. Abinda muke so talaka ya samu abinci. Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan biki da an samu ganin halartar president du conseil regional Malam Koroji Dala, prefect department Kindifa da kuma sauran magabata na huskal commune Kindifa, waɗanda suka fito da fifi suma domin buga yabo zuwa ga wannan tallafi wanda ya zo a daidai lokacin da ake bukata. Shugaban gundumar tawa cewa da Yoni Bajiba Kilambo ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce domin ganawa da al'ummar yankin. Abdurrahman Isaka na dauke da karin bayani. Makasudin wannan ziyara ta shugaban gundumar tawa Yoni Baji Lambu ita ce a waye ma al'umma talakawa kanu bisa ga tattaunawar da shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Chani yayi a Tele Sahel kwanakin baya. Ya yi rangadi a cikin dukkanin komin guda 6 wanda gundumar tawa ta kumsa su ne Bambai,
tebaram, kalhu, barmu, takannamat, afalla duk inda ya je shugaban gunduma tawa yakan gana da al'umma musamman ma hakimai da kai musu sakon gaisuwa. Shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa ta CNSP cewa da General de Brigade Abdurrahman Chani da gwamnatin shi. Gama jawabin shugaban gunduma tawa Yoni Bajiba Jilambu. Mun je cikin komin namu shida na gunduman tawa. Lalle mun je mun ga maka hakimai da kuma al'umma na kwaminoninmu. Mun gaishe su da kokarin da sun kai wajen ba da goyon baya na CNSP da kuma kokarin da sun kai don su sauraye mu bisa magana da president ya yi bisa RTN bisa zaman kasa da wajen biyan bodo kokarin da sun kai da kuma wajen kokari da su maruka da hakimai sun kai wajen security shine a kare kasa kuma wajen kudinan da ake bada keton kasa na fond de solidarité da mun je mun samu wajen abin da ya kai miliyan guda mun kai tattauna bisa abin da kudin na ake za a yi da su da kuma addu'o'i da sun kai ta yi. Mu ƙara jaddada muku da cewa duk inda ya je prefe yana ziyarar ma'aikacin ne daban-daban na gwamnati gani da ido yadda suke tahiyar da aiki kuma yana yabawa sosai yana galgadin al'umma da cewa addu'a ga yi ƙasar nan tamu ta Nijar addu'a saboda kwanciyar hankali da zaman lahiya su ƙara tabbata ciki. Ƙungiyar Kwasana reshen jihar Maradi ta gudanar da wani zaman taro wanda a ciki ta fitar da sanarwa da goyon bayan majalisar ceton ƙasa CNSP a game da jarumtakar da suke nuna na ceto da ƙasar Nijar. Abubakar Mamman Murfi na ɗauke da ƙarin bayani. Yarda da amina da niyoyin hukumomi da Allah ya sanya a gaba abu ne wanda muka riga muka gada ya zama kuma mazauni a cikin tarbiyya da al'adunmu na gida. Wannan na daga cikin tunanin haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar fulla Kwasana reshen jihar Maraɗi shirya wata haɗuwa ɗakin shawara na da'irar birnin Maraɗi da zo mu ƙara ba da goyon bayan su 100% ga majalisar ceton ƙasa CNSP kan fitar da wannan sanarwa da suka yi na raba gari da ƙasar Amerika musamman bangaren sojojinta da ke zaune a nan jamhuriyar Nijar da wata manufa sabanin abin da ke rubuce a saman takardun yarjejeniyar bangarorin guda biyu tun 2012. Haɗin gwiwar da cikin sanarwar da suka fitar sun jaddada goyon bayan su ne 100% suna cewa muwarin Kwasana muke kira da babban murya tunda hukumar sun ɗauki niyya mu daga cikin wannan kowa ya kama mu kama tafiya wannan ya jan mu kwato ƙasarmu daga cikin wannan mutane. Muna kira da babban murya kowane matasa maza da mata malamai masallatai Kwasana ana kira da rukulutu bayan sallah kowanne ya kama saboda ita za ta cece mu da kuma haɗin kanmu mu samu mu da ƙasarmu daga cikin wannan abu da suke tare. Muna nuna goyon baya ga wannan sanarwa da majalisar kotun koli ta cikin ƙasa ta hekar don ganin cewa sanarwa ce wadda take mai duma Nijar martabarta da ƙara ba su ƙwarin gwiwa cewa da su sani mu ƙungiyoyi na CRSP na jihar Maraɗi tsaye muke tsayin daka don ganin cewa wannan guri da ƙungiyar majalisar kotu ta ce ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin General da Brigade Abdurrahman Chani ta sa na cewa lalle sai wa'annan dakaru na ƙasar Amurka sun bar wannan ƙasa ba za mu ƙasa a gwiwa ba sai mun tsaya tsayin daka saboda duk wata barazana duk wani sirje-sirje ba zai sa mu sha baya ba daga wannan guri da suka sa sai mun cin mashi
insha Allah. Jajircewa majalisar ceton ƙasa CNSP a cikin irin waɗannan harkoki na rance cikin bashi mu 'ya'yan ƙasa muna tare da ku ba gudu babu sha da baya kan dukkanin wani dogaro da kai inda ya maganar kwato incin ƙasa ne. Tawagar ta waɗannan ƙungiyoyin farar fulla suna ta kai ziyara ne ta ban girma a cikin fadodin masarautu guda biyu wato Katsina da Gobir karkashin jagorancin Ahmed Ali Zaki da kuma mai martaba Sultan na Gobir Abdu Bala Marafa, inda ɗaya bayan ɗaya nasu bangare suka nuna farin cikin su kan wannan jan kokari da kuma niyya ta gari ga waɗannan ƙungiyoyin farfalla suna cewa irin wannan haɗuwa wata hanya ce mai nuna 'ya'yan ƙasa na gari wajen jagoranci a cikin alkawari, kamar yadda shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na wannan lokaci Brigadier Janar Abdulrahman Tani shugaban majalisar ceton ƙasa ke nanatawa a kowane lokaci a cikin jawaban shi na kowa ya bar gida gida ta bar shi. Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Alhaji Bizu Abubakar da ya shirya mini da ni da na gabatar da kuma taimakon wadda ta hada hotuna Madam Mega Hajiya Salamatu ke ce da ku mu kwana lafiya, ma'assalam.